duk wanda ya aiki na ƙwarai alhalin yana da imani da Allah, namiji ne ko mace, sai Allah ya ce mun yi alƙawari sai mun raya shi rayuwa mai kyau. Rayuwa mai kyau shine Allah ya baka kwanciyar hankali a duniya, ya rage maka matsalolinka, domin babu kyan rayuwa sama da mai kwanciyar hankali. Allah zai iya baka kuɗi amma ya hana maka kwanciyar hankali. Allah zai iya baka kuɗi amma ya hana maka lafiya. Amma Allah zai iya baka iya buƙatar ka ba sai ka tara da yawa ba, amma ya baka natsuwa, ya baka kwanciyar hankali, kuma ya baka lafiyar ci. To da haka abin da yake daɗa sauƙaƙa matsalar rayuwa shine mai ƙoƙarin yin ta kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce a yi. To sai mu duba mu ga rayuwa ta auratayya, rayuwa ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ta muhimmanci.